Allah ka raba mu da tsafi. Ko a yi mana komi ko a yi mu yadda, shine na farko. Na biyu alkihana, bokanci. Na uku at-tadayyur, camfi. Na hudu azzabhu li ghairillah, wani ya sa ka yanka wani abu ba da sunan Allah ba dan neman wata bukata. An-nazaru li ghairillah, wani ya ce ka dau bakance zaka je kabarin wani zaka yanka kaza. Al-isti'azatu bi ghairillah, ko ka nemi agaji da neman tsari ba daga Allah ba daga wani Allah, ko kuma ka dinga kiran wani Allah biya maka bukata, ko ka kudirce cewa taurari suna da tasiri wajen canza arzikin mutum ko tsiyarsa. Yanzu ana yin wannan, gashi na ma an fara yin na social media. Yan social media masu ilimin taurari sun bude, wai sai ka faɗi sunanka da ranar da aka haife ka sai su buga maka kayan arziki ko ba za ka yi ba. Akwai masu ma finja masu karanta hannu, sai a ce buɗe tafin hannunka daga wannan zanen na tafin hannun, ya ce akwai kuɗi, a wannan mutsiyaci ne. Wa zai dai buɗe hannunsa a ce man mutsiyaci? Ko kuma